ke a duniya ta wa zan kallon. In ba kai a duniya ta wa zan kalla. Menene tabbacin kauna? Yarda da kai a cikin raina. Ko kin san so yana barna? Yayi tasiri a cikin kaina. Dan Allah zo mu tattauna. Ni takace, Kalmomi na ki zazzana. ni takace. Dan duka matan gari ba za ka yi kyawun ki ba. Matan gari ba za ka yi kyawun ki ba. Ni dai zan bayyana maka duk sirrin zuciya. Na san za ka kula da ni ko cikin wuya. Kai dai ne mai rike ni kamar yar jaririya. Da iya kallon fiska ba za a gano matsayin ka ba. Kallon fiska ba za a gano matsayin ka ba. Duba shaida kisa a raini duna ki ne. Karshen dace a rayuwa ta samin ki ne. Fata na ni na zan cikar duka burin ki ne. Dare Allahu Rabbi ba zan bar kukan ki ba. Ni ba zan bar kukan ki ba. Tun asali ka haskaka duka tamkar zinari. Ina maguda mai kyandir sun ba mai min bori. Tun haɗuwar mu da kai na gane ka zamto alkhairi. A gidanka ni ce za na zo amarya ɗaukar fari. Kira ni ta farko ka ce ta ƙarshe san ba kai mini kare. Abinda duka fiɗa gare ni zamanin ki tare. Kai ne ni ne ce kai gida masu shaida kai. Tunani na za ya gushe idan har rabon ganka ba. Za ya gushe idan har rabon ganka ba. A rana ta farin ciki san ba ta ɓoyewa. Dashen da kai ya zuciya ta bai burgewa. Tsakani sai jin daɗi mu ba ma sabawa. Da zafi ko kuna da kai ni zan zaunawa. Alkawar ne ba fasa. Soyayya Ta nake ce ni kama